ba wai ba a warkewa daga basir bane. A'a, kowanne ciwo ka sani cewa akwai abubuwan da suke kawo shi. Idan har ba a kawar da abubuwan da suke kawo wannan ciwon ba, ko da an sha magani an samu sauki ciwon zai dawo. So haka nan basir yana da abubuwan da suke kawo shi. Ga abubuwan da suke kawo basir, ko in ce ga kaɗan daga cikin abubuwan da suke kawo basir. Na farko, idan sana'arka ta zama ce ko yaushe kana zaune, so kaga ko da ka sha maganin basir din sai dai ka samu sauki amma zai dawo. To kaga ba ranar da zaka warke daga basir kenan. Sannan na biyu, idan kana wuce karfe 9-11 baka ci abincin dare ba, so babu ranar da zaka rabu da basir. Kullun zaka yi ta fama da cushewan ciki, zaka yi ta fama da yawan tusa, zaka yi ta fama da bayan gidanka ya rika yawan yin tauri, ba ranar da zaka warke. Sannan na uku, akwai yawan yin tari. Idan mutum yana yawan yin tari, hakan yana taba masa wato cikinsa da zai sauka har zuwa duburansa, wanda hakan sai ya haifar masa da basir, ya ga yana ta shan magani bai warke ba. To warkewarsa kaga anan dole sai ya nemi maganin da zai warke daga wannan tarin nasa. Sannan na hudu, akwai wanda yake shekaru ne suka yawa. Abu sananne ne, idan mutum ya tsufa komai nasa yakan saki, kodarsa za ta saki, hantarsa za ta saki, zuciyarsa za ta saki, kwakwalwarsa za ta saki, so haka cikinsa zai saki, zai ta fama da basir. So wannan, sannan kuma abu na biyar, idan mutum yana yawan daukan abu masu nauyi, su wannan yana iya sabbaba masa basir. Kaga ba ranar da zai warke, tunda bai bar abin da yake yi ba, kaga ba ranar da zai warke. Saboda haka kowanne ciwo idan ba a magance abin da yake kawo shi ba, to babu ranar da za a warke. Menene mafita? Mafitar ita ce dukkanin abin da kake yi ka ringa yin shi tsaka-tsaki. Idan aikinka na zama ne, so yana da kyau a ce kana samun wadataccen hutu, ba wai 247 koyaushe kana zaune ba. Ka ringa samun wadataccen hutu, sannan kuma a cikin abincinka, mafi muhimmanci ma in ce abu na shida shi ya kamata ya zama na farko. Abu na shida da zan kara da shi shine a cikin abincin da muke ci, ko da kana cin abinci akan lokaci, to kar ya kasance kana yawan cin abu wanda suke da wahalan taunuwa. Misalin abin da yake da wahalan taunuwa, akwai nama. Duk wanda ya kasance a ce shi koyaushe abincinsa nama ne, so kaga wannan shi ma ba yacce za a iya fita daga kamuwa daga ciwon basir. Domin koyaushe kai kana cin wake, koyaushe irin wayannan abubuwan dole za su haifa maka da basir. So saboda haka dole ne mutum ya lura da abincin da yake ci, ya rika sa ganye a cikin abincinsa saboda ya rika taimaka masa wajen digestion. Sannan kuma ana so, ko da a ce bayan sati 1 ne ko bayan sati 2, a ce kana jika tsamiya, kana sha tsamiya da gauta, a jika su a rika sha. Wannan formula ce da kakanni suke amfani da ita a kasar Hausa. So insha Allah wanda mutum yana amfani da wannan, so zai samu waraka daga basir da ma sauran cututtuka gabaki daya.